Malam Bello, ina wata tayi ni ina zuwa ustaz. Ina zuwa karanta daga nan. Karanta. How are you? Dan Allah ka daga mai. Salam, big sis, how are you? Hope you're good. Please, if you're less busy, I would like to see you, please. So, alaikum assalam. Yana dukan ta. Sai na da ke ta. Ustaziya. Ai ni ya isa. Ba kana ki hukunci ba, tsaya mana. Da ma zan magana da ke kiki. Karanta mu. magana da ke kiki ustaziya. To shikenan ni ba na bukatar ka karanta. Ina zuwa. Karanta. Ina ba na karanta. Ba na so kina bincike ne. Ba ni. Zan baka ne ta karanta da kanka. Ba ni ne karanta. Karanta chat ɗina da ke. Daga hannuna. Daga hannuna. Bani karanta. Daga hannuna. Bani. Ya ustaz ka kyale ni. Ustaziya. Ustaz ka kyale ni karanta daga nan. Nan zaki karanta. Karanta. Bani. Ustaz, sai ta karanta. Tsaya mana. Wallahi sai ta karanta. Na sani. Karanta. Bani karanta. Karanta yanzu. Karanta ya. Dan Allah ba nan ka kale ni. Karanta. Ustaziya ni da Zan nuna miki na haihu. Karanta text din nan. Karanta Amina. Amina jambu text do. Bani. Jama'a, this is text da nayi da Amina. This is text da nayi da Amina. Idan na cuci yarinyar nan, kada rabbiye ban abin da nake nema duniya da lahira. Ustaziya bani. Wannan abun kake. Amina, na taɓa cewa zan neme ki na iskanci. Amina, me yasa kika yi min sharri? A'a, sharrin shaidan ku na kwaya wanne daga ciki? Hadda na kwaya. Me na miki? Ba ta mun komai ba. Why ne kika zaba? Wallahi ban san ma na yi ba. I was not in my right senses. Shi yasa ni ce miki ki haƙuri. Ki yafe mu. Sunana da kika bata fa. Wa zai gyara shi? Ki haƙuri. Tambaya nake yi. Ban faɗa ma kowa ba. Kin saka a Instagram? Ban kira sunan ki. Wallahi kin saka. Ai ba sai kin kira sunana ba. Allah ba sai kin kira sunana ba, Amina. Na taɓa yi miki wani abu ne da ba daidai ba. Na taɓa cutanki. Ranar da kika zo gidana, Amina, kika ce mini idan kina kwanciya da namiji sai kin tuna ni kafin ki kawo. Me na ce miki? Na ce mai suna ni na mace ne. Me na ce miki? Ya ce mun ni na mace ne bai kamar Why kika yi min shari? Why kika yi min shari?